hakan za mu zauna mun yarda ni zaman amana daɗi da wuya babu rabo da juna sannu sannu lokaci za ya nuna soyayya ce tsantsa ba hiyana ai zama dan Allah shine kyakkyawan lamari. Tafiya ake daidai da daidai koko a cikin ayari. Rabuwa ba za mu iya ba. Halima, ina so in shaida miki wannan kukan da kike yi wallahi ba zai magance miki matakin da na kudura dauka ba a zuciyata. Ina son ki sani duk darajar ya mace da mutuncinta shine ɗakin mijinta. Na baki dama amma kin yi wasa da wannan damar, to ina son in shaida miki a yanzu na kwace wannan damar, ko ki bi ko kaki bi damar ta bar hannunki yanzu. Dole ne ki bi umarnin mahaifinki tunda ya riga ya baki zaɓi. Bata ko ta ko ka ta na riga na ɗauki mataki kuma na an shaida mun zuwa ki saurare ni. Don Allah, yi haƙuri. Ni har yanzu ban fitar samun lafiyar Allah. Ku ɗan fara min lokaci. Ke, ko ki fara da miji ko kuma kin da ni. Da yake lafiyar a hannunki take ba? Ban taɓa zaton za ta yi min haka ba, amma yanzu na gani. Tun da yanzu ka sani sai ka ɗauki matakin da za ka ɗauka. Idan ba a cizon mumini so biyu a rana ɗaya ko? Maganar ki gaskiya ne, amma ina so na ɗauki fansar yaudarar da ta yi. Ta yaya za ka ɗauki fansa? Bacin kuma ta fi ka ƙwarewa. Zan ɗauki fansa ne da taimakon ki in har kin yadda. To akwai yarjejeniya tsakanina da ita, ta yadda ba zan iya gaya wa kowa halin da take ciki. Kada ki damu, ba za ta gane haka ba. Kamar ya ba za ta gane ba. Kawo kunnen ki mun kira in gaya miki.
Hajiya Fadila kenan kuma shikenan tunda muka rawan sake ganin ki ba sai yau. Na sa ka aiki kuma na biya ka kuɗin aiki. Wani gani kake so ka Gaskiya ne. To amma dai ke ma ki sa ai abin da kika bai kamata ba. Bai kamata ta kin yadda Faisal ba. ba na nan ne na yi tafiya. So da na je can na ta try number shi ba samu shi ba. Yanzu a ina dai zan gan shi. Gaskiya magana ki haka ne saboda ya dade da canza layi tun lokacin da suka yi alƙawarin aure shi da ƙawarki Fauziya. Fauziya ƙawata? A'a. Dan Allah da gaske kake ko wasa kake? Fadila kenan da gaske nake wallahi. Of course. Gaskiya ne. Dama an ce kai da ka kalli mutum. Sai ka ga kamar zai sa maka riga amma kuma taurin ka yake. Ke kuma wannan dambaci da kika zo kika yi me riba ki a ciki? Ke Dakata! Ka rufe min baki bakin munafiki. Ban gama da ita ba na tana dawo kanka. Ke cile kowa. Ke yanzu har kina da bakin da zaki ce wani munafiki? Eh? Tabar kunya ce da hauka kike nade ta. Ke yanzu har zaki kalli wani ki iya ce mai munafiki? Ai sai dai kai ka ci kunya. Kai da kake neman kawaye saboda tsananin yaudara ya dama kawaye kake bi. Kai dai ka ci kunya. Na ji kunya. To dakata bari. Ki karba, ki buɗe, ki karanta makircin ki a ciki. Na san babu wanda ya san wannan abu kuma na san babu wanda ya zo ya fito da wannan abu amma tun da har zaki buɗe sirri to wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai na ɗauki fansa a kanki. Ai baki san wani abu ba. Kin makaro domin alƙalamin rubutunki ya riga da ya karye. Kuma tawadar ma ta riga ta daɗe da bushewa. To saboda haka duk wani sharrin da kike nufi ma ina da tabbacin don haka ki je ba abin da kika iya mu. Tunda kika ce haka mu zuba ni da ke. Mu zuba din. Sarauniyar mata, barkanki da fitowa. Haba biyu Allah, ya zaki min haka? Tun yaushe nake zo nan nake jiran ki? Kuma bayan haka zuwa na nawa na zo ban samu damar ganin ki. Kuma yanzu kin fito na ji daɗi a raina shine kike wani tashi zaki haɗu da ki bani? Idan ka tafi kada ka ƙara dawowa. Kan dawo akan me? Da Allah wuce mu. An kiya matsa. Na san kina buƙatar taimako. Ki faɗi abin da kike da buƙata in taimaka miki. Ki gaskantar da kanki, ki ajiye girman kai. Kin gane ko? Ki tausasa zuciyarki. In baki dukkanin jin daɗi
da kike da bukata. Look, bari in gaya miki. Ni ba irin samarin da kika saba hulɗa da su bane. Domin na fahimci baki da mutunci. Kin gane ko? Don haka abinda nake so ki shine in ma da na aure ki ba zan lamunci na rashin mutunci ba. Kuma wallahi ki canja hali. Ina so kuma ki je ki ga wannan mahaifin naki ni da ke ba za mu je. Amma sai kai da na sani mutum. Kai dai kallon mutum, kai dai kaga mutum. Fari kai mun ba. Baby, me kika yi mare ki? Ke Halima, ya kamata ki farka ki yi karatun ta musu. Fi sabilillah. Idan baki yi hankali ba sai yaushe. Ki gaggauta farka daga baccin nan da kike. Shi alin nan da kika nuna cewa kina so baki bi mu san Ali ba. Ko nawa ne kin san da ana kashewa a samu lafiya da na kashe. To amma ina ba za ta yi ba. Duk darajar ya mace gidan mijinta. So kike in koma mai da nuna baya? Da zuba miki ido ki kwaba kuskuren da aka yi a baya kan Yakubu, to wallahi ba za ta yi. Ke kadai na mallaka, idan na faɗi na mutu ya rage da ke sai mijinki. Mijinki shi na buki rufin asirinki. Da ko kina so ko ba kya so, Jamilu shi ne mijinki. Na riga na yanki. Kai dai kaga mutum. Da ni da ke muna tare har abada. Wannan jarabtar ba zan ganta ba. Gaskiya Lawan ya damu da halin da kake ciki. Kuma na goyi da bayan shawarar da ya kawo. Cewar ka dinga fita ko za ka rage zogin zaman gidan. Ba zan fita ba. Kuma ba na so ne ƙari ba zance. Ya haƙuri, insha Allah ba za a sake ba, ba za ta ƙara faruwa. Haƙuri ribar zaman duniya, ba za mu rabu ba. Me yasa baba zai haka? Me yasa zai aura miki mijin da zai daga duka? Ni wallahi ba na son sa, ba na kaunar sa. Wallahi idan na ganshi kamar na kashe kaina. Babu kuma ya kasa ganewa. Na faɗa ba ya aura min wanda ban san shi ba wannan ɗan iska Jamilu ba. Amma ya kekesa kasa ya ce wallahi sai shi. Ki aure Lawan. Wani Lawan? Lawan ina. Gaskiya ba zai yi ba. Zan yi maka komai, amma gaskiya ban da wannan. Kai haƙuri abokina. Bayan wannan ba zan ƙara neman wani abu a wurinka ba. Ka taimaka min. Ba zai yi ba. Ina so kai la'akari da irin halaccin da baiwa Allah nan ta yi mana a rayuwa. Ko da a ce ban aure ta ba, har muka tsince ta a cikin irin wannan musiba. Ai ya ci a ce mun taimake ta saboda fitar da ita daga cikin wannan ganye. Abin da yake so ku la'akari shi kenan. Allah ka taimaka. To amma ka san yadda muke da ummi ko?
idan na aure ta ya zan yi da Ummi? Ai na yi maganar Ummi da ita kuma ta fahimta. Mutum da mutum. Waya kake nema kanka fasin da nuni kamar wata kwallon gaba. Ko shi kwallon ma kansa idan ta ji kafan gwaninta makale ta yake sannan ya dauke ta ya adana ta. Kasancewarki da alaƙarki da Lawan shine zai ba mu damar nasarar lashe game din. Babu makawa idan a da mun yi free da ragar Halima mun bar da kwallon. This time around idan muka yi free da ragar Lawan wallahi sai mun zira kwallon wine. Ba makawa. Na gane abin da kake nufi. Ni kuma zan yi amfani da kissata. Sai na yi zabarin zuciyarsa ta hanyar da zamu cimma Lawan. Perfect. Amma ka san me? Akwai aminci mai ƙarfi a tsakaninsu da Ali. In dai don tawo ne ki kwanta da hankali. Ai tuni na gama aiki a kansa ta hanyar biya. Bari ba ki labari kina ji. Wato mutum da mutum. Ina buƙatar haɗin kanku wajen ganin na yi adalci a tsakaninku. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin yin adalci a tsakaninku, ba zan fifita ɗaya daga cikinku. Sannan a cikinku yanzu wace ce amarya kuma wace ce uwar gida? Ina magana kuna ji na kun yi shiru kun bani ina kallon ku. Dan Allah ku yi magana mana. Kun bar ni ina ta surutu. Ita ce uwar gida. Ke ce uwar gida tunda ke ba zawara ce. Ai ba wannan maganar ce ake yi. Ni dai na hakura na bar miki. Ke dai na bar miki. Domin ko ba biyan da za a yi. Ina ji ina gani da kwanciya ta tsofar da ni. Shikenan ne. Yanzu idan kun gama ni dai kowace to ina jira ta. Kin bani mamaki Halima. Kin join ne don kira mu abin da na miki ne? To ki sani, Lawan nawa ne. Mutuƙar za ki zauna a cikin gidan nan sai ki zama kankawar bayani. Ki kula da jin daɗin mu. Tunda da ke auren kike so. Ummita, menene haɗin Lawan da ke? Aure ne ya haɗa mu. Ni matarsa ce, ni ce kishi yake. Ni ce remote control ɗin Lawan. Ta abin da na sa shi zai yi, abin da kuma na hana shi ya hannu. Halima. Ƙawata kuma kishiyata. Kishiya iri. Sweetheart! Sweetheart! Kin saka abun yadda sai a hankali. Ka sha shayi mana zai huce. Ya shayi. Gashi nan. Wannan ai na Hajiya ne. Ina nawa? Hajiya? Wace ƴar iska zan haɗa mata shayi? Ni ba zan haɗa wa ƴar iska shayi ba. Kul. Kada ki sake zagan mun mata. Laifinta kake gani? Bai kamata ka ga laifinta ba. Domin ko baka gaya mata matsayina ba. Ya zai ta sani. Ka bani da ita a cikin gidan tana ganin kaman kamar da. Lawa.
ka gaya mata matsayina ita ma ka sanar da ita matsayinta sai ta bambance da kanta. Haka ne. Ka gaya mata matsayina. Zan gaya mata. Daga yau duran da nake zaune da mijina ko da dare ko da rana ko da safe ba na so in ganki around the place. Kin gane ko? Kai kuma idan za ka biyo ni ka biyo ni, idan kuma kana son zama da ita ne ka zauna. Lawa, zan bar gidanka. Allah bai wulakanta ni, ku yan iska ba za ku wulakanta ni ba. Me da nan taka da ni? Wace uwa ce ai? Ai tukunna ma ba ki ga komai ba ai. Ni ko na ga wani abu. Saboda idan ka ga yadda jikinsa yake bari a kaina sai ka sha mamaki. Ne mamakin da ya amince da ni lokaci daya har jikinsa yake bari a kaina. Akwai taimakon biliya a cikin lamarin amma a yanzu ba za ki gane ba sai nan gaba. Wai yaushe ka san shi? Haka yadda da shi ka amince masa. Kan mu ji fa muna sakan fa tana warwareya fa. Wannan sakar ba ta kulu bace ko ta zari. Saka ce ta bakin karfi kuma mai warware ta sai wanda ya tafka. Nayi sabo da biliya tun lokacin ina tare da Halima. Kuma wato ban sha wahala ba wajen mallakar zuciyarsa saboda da zuciyar biliya da dawa. Wato biliya tana da siffar masu ƙarfi amma nan da shekaru ɗan kaɗan idan ka kai da za ka tabarbashi abin sai ya baka mamaki. Yalla bai ban gane ba kamar ya. Wato kana aikin ƙarfi ƙura tana shiga cikin cikinka kuma baka samun abinci wanda zai gina maka ciki ko kuma wani jin daɗi na rayuwa. Kafin ka auni tsufa za ta zo maka, za a sallame ka aiki, fargaba za ta riske ka kuma ita fargaba yanzu nan sai ta haifar maka da barbara. Saboda haka ina mai baka shawara da ka nemi ƙarin girma a wajen aikinka. To yalla bai ƙarin girma ni da ba office ne da ni ba kuma sannan aiki na ba na ƙarin girma bane ba ko karatun bokon nan ban yi ba barantana a ce za a yi wani ƙarin girma a wajen aiki. Kuma alakarka da Halima inda ta dore ni na san da kai mun alfarma. Biliya ko bana Lawan zai maka haka idan dai har zaka bi wasu hanyoyi. Kamar wace hanya ba? Mutum da mutum, mutum da mutum, mutum da mutum. Yanzu na kana abin da kake nufi. Yes baby. Haba. Mita, na zo wajenki ne mai wata magana. Kuma ina so ki tsaya ki natsu, ki fahimci maganar da zan faɗa. Domin maganar da zan faɗa zai amfane ni, zai amfane ki, har ma da Lawan. Kada ki yaudari kanki. Yanta na san cewa zuciyarki ba ta taɓa amincewa da ni ba. Haka ne ma zalika ba zan taɓa amincewa da ke ba. Kada ki ce haka. Ni zan iya aminta da ke domin mu samu wa kanmu zaman lafiya. Kuma ni zai iya yafe miki duk wani abin da kika aikata min a baya idan kika karɓa wannan tayin nawa. Na da sanin makircin mata. Saboda haka ki taka rawa ki mana takatawa. In ya so aka tawaye zai fi. Aiki na ki rawar ki ta ƴar gobe. Karshen ta me na kare ne ki faɗar da ki ta birgima kina shure-shure. To ina amfanin haka? Kada ki kuskure ki kara jita da kukan hannu. In ba haka ba kuwa za ki daina kanki a cikin gidan nan. Wanda bai san mugun fata sai ya guje wa halin alawari. Fita daga ɗakin nan. Me ta ce kishi? Shi ma ya san ta. Shi Lawan ba mutumin kirki ba kuma ya daɗe yana cutar ka.
duk wanda kaga yayi mu'amala da ita kuma ya aure ta ka sani cewa ba karamin sanayya bane a tsakaninsu. To amma yaushe aka yi auren da za a fara wani babu tunani. Wato ki samu ki so da ki haƙuri ki jure ki koma ɗakin ruwanki komai zai wuce Allah ya yarda. Gaskiya ba zan koma ba. Kin ga Halima ki haƙuri ki koma. Ni gaskiya ba zan koma na zona gidan da ake ci maka mutunci aka bana a ido na ba. Ni na gwammace goma in zona in ci gaba da kula da har tsawon rayuwata da na koma gidan nan. Halima ki haƙuri ki taimake ni. Ki koma ɗakin ruwanki ba mu taɓa musu da ki ba. Dan Allah dan Allah wannan karkama ba. Na gaya maka tuntuni Halima zuciya ce da ita akwai fushi don duk lokacin ta kyalla ido ta kallo ta sai ran ta dinga baci. Wato ka san wani abu ne? Ni abin da yake daure min kai a rade ni. Ya kamata a ce ka zama adali. Bai kamata ka rika fifita ɗaya fiye da ɗaya ba. No, ina matuƙar kokari a tsakaninsu. Baka sani bane kan amma ina kokari. Ya maganar kamfanin nan ne? Na ji shiru har yanzu. Komai yana nan kamar yadda ka sani. Ai kai muke jira ba kawai ka ce wani abu. Ya maganar change of name na takardun da komai da komai an kammala? An kammala komai duk takardun suna a ofis. Barista kuma kaji kwana biyu shiru. Na kore shi ai. Ka kore shi? To ai ba abin da ya sani, bai san komai ba sai musun tsaya, sai musun bala'i. Ka saba zai faru? Gobe ka turo direba zan zo same ka. Allah sarki duniya, akul an ba nufi ya sha koko. To wani dare ne kuma jamagi bai gani ba, ai sai dai da mutuwarsa. Aiki kin zama bora ta neman aiki. Don haka, ba ki shi ni kallo ba. Ai shi ramin ƙarya ƙwararre ne, kuma komai nisan jifa kasa da ya faɗi. Idan za ki gina ramin mugunta, ki gina daidan kanki, don wani kan iya faɗawa. Me kike nufi ban gane ba? Ki mun fasara abin da kike nufi. Idan ranar fasara ta zo, za ki gane abin da nake nufi. Don Allah lawan idan ba za ka damu ba ina son faɗa maka wata magana. Ce ina sauraron ki, kin san sauri nake zan fita. Kuma ina roƙonka don Allah duk maganan zan faɗa maka ka saurare su da kunnen fahimta. Ina so in gaya maka wata sirri ne wanda kai baka san da su ba. Sirri wanda ban san da shi ba? Ina jin ki. Na san ka fi son ummita a kaina. Amma ni zan taimake ka a matsayina na matarka na aure. Saboda ina maka biyayya. Komai duk abin da ka sani biyayya ina maka. Amma na rantse da Allah, ummita ba son ka take tsakani da Allah ba. Ke Halima. Dakata. Ni za ki kalla ki gaya waɗannan maganganun? Ki ce ummita ba so na take ba? Ina da hujjoji wanda idan na faɗa maka za ka gaskata idan ka saurare su. To ba na son jin su. Kuma ba na so ki ƙara tunkara ta da irin waɗannan maganganu akan ummita. Ina fata kin fahimce ni. Kar ki ƙara kusanta ta da irin waɗannan maganganu. Sashi nake so ki yi sai da kamfanin sai baki kuɗi. Ta yaya zan sa shi sai da kamfanin shi ya bani kuɗin? Kina da buƙatar jari. Kina so ku je Dubai ku huta. Kina so ki sai gida ko fili. Zai dinga ɗauko manyan kuɗi yana baki. Kafin ya ankara
ya ɗaga wani abinsa muhimmi wanda yake da iko ya sayar. Kwata da hankali ka kaji ka kusan karɓi bebi na. Ina kishiyarki? Tana da 'yar wahala. Kin san me nake so ki mata? So nake ki sa mata ciwon zuciya ya kama ta. Kaka da mu bebi na duk abin da ke so a haka za a yi ko? Ina bebi na? Ba magana nake miki kina jina ba. Na tambaye ki ina take? Na dawo ban tarar da ita. Ban san inda ta shiga ba. Ƙarya kike. Ki gaya min ko in ci miki mutunci. Domin ba zai yi ki zame min tamkar mujiya a cikin gida. Me za ka kira mujiya? Na faɗa miki. Ko da akwai abin da za ki. Me ke faruwa haka? Ya hanya kuma? Me yanzu nake tambaya kan kai san kin sha hanya. Ka mata ruwa ta sha. Akwai juice mai sanyi ke dauko ki ka mata. Wanne da abinci zaki ci ne? Yanzu ci a bani abin sha ba a bani ba kuma kana tambaya ta me ba ta. Ke me yake tunani? Ki tashi ka mana. Ya muna magana ki. Je ki ka mata. Yes, ka falo. Ka falo. Gaskiya na gaji da zaman gidan nan. Dole ne business sun fara. Ka ga wani fitan da na yi? Na gamu da wata kawarta. Ta matuƙar ta min da hankali. Sai da ma na daina kaina. Ina baka labari kana min dariya? Shi ke da makama? A'a, ba wai ke nake wa dariya ba, ni na dariya ta ne kawai. Ina ba kin fahimce. Halima. Ko kina da wani aiki a gidan? To, sai kawai ta ibi kayan wanki na ta wanke mu. Tunda dai babu wani aikin da ya rage a gidan nan dai an gama shi. Ki ɗebi kayan wankin ta ki wanke yanzu. Ina jinki. Wani irin business kawai ta ji Kai dai kawai bana kawai lawan. Wallahi sai na raina kaina. Harkan magani take yi take shigo da su daga India. Abin da ba magana. Drugs? Gaskiya ne. Ana samun kuɗi a harka. Kin zo da magana, baby na. Lawan. Inda a ce muna da kuɗi. Wallahi wannan harkar zamu faɗa. Domin kuwa duk inda kai kwantena ɗaya 2 zuwa 3 shi ke na mun sha kwana. Wato gaskiya ba ɗan ƙaramin burge ni kika ba. Domin ina son mutum mai hangen nesa irin ki. So abin da nake so da ke shine ki tambaye ta. Ko nawa abin yake zan baki kuɗi a harkar nan daga kan miliyan 1 zuwa miliyan 10. My dear, ai baka da miliyan 10. Ai na za ka same su. Ai na riga na same su. A lokacin da waccan banzar ta ba wancan shashasha kuɗi ya sai kamfani, ai suna na nasa. Don haka duk abin da ake yi da suna na ake yi ba da sunansa. Wallahi lawan, kai ne ka fi dacewa da ni. Da ban same ka ba? Da na asarar rayuwata gaba ɗaya.
Kai dai